Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Gimbiya Sulaiza ta shiga cikin turakar mahaifiyarta. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sulaiza ta rungume Sabira ta baya cikin tsananin murna ta ce, "Ya ke ummina, ki taya ni farin ciki, sarki ya yi mini izini gobe na je na kashe wannan muguwar halitta a cikin kogin Saljus." Ko da jin wannan batu Sabira ta miƙe tsaye zumbur cikin tsananin firgici, ta daga hannu ta shara wa Sulaiza mari. Cikin tsananin fushi ta ce, "Ashe baki da hankali? Ban sani ba, wancan karan ma inda na san cewa za ki je kogin macijiya ai ba zan bar ki ba." Ko da Sabira ta zo nan a zantunta sai kuma ta fashe da kuka ta ciki, "Gafarce ni yake yata, domin yau ne rana farko da na taɓa dukanki da hannuna, kuma hakan ta faru ne sakamakon tsananin ɗumautar da na yi bisa jin inda kike son zuwa." Ko da jin wannan batu sai Sulaiza ta yi murmushi ta ce, ta kama hannayen Sabira ta ja ta zuwa kan doguwar kujera, suka zauna suka fuskanci juna. Sannan ta ce, "Ki gafarce ni yake ummina, haƙiƙa na yi kuskure. Inda na san cewa zuciyarki za ta so su, tabbas ba zan nemi wannan izini a wajen sarki ba. Ina mai tabbatar miki da cewa yanzu na janye wannan bukata ta domin hankalin ke kwanta." Wajen haka sai Sabira ta kamu da matuƙar farin ciki kuma ta saki jikinta suka ci gaba da hira cikin nishaɗi da walwala. Da lokacin cin abincin dare ya yi, Sulaiza ta miƙe tsaye ta je ta karɓo musu abinci da kanta ta zo suka ci abinci tare har sai da suka ƙoshi. Suna gama cin abincin ne Sabira ta bingire akan wannan doguwar kujera ta kama barcin mai nauyin gaske. Ba komai ne ya haddasa hakan ba, ashe Sabira ta zuba manju a daidai inda Sabira ta ringa ɗebo ruwan abincin tana ci. Ko da Sulaiza ta ga mahaifiyarta ta kama barci, sai ta ce, "Ya ke ummina, ki gafarce ni, tabbas ba zan iya janyewa ba bisa wannan manufa ta. Lalle gobe sai na je kogin Saljus na yi yaƙi da muguwar halitta, ko na kashe ta ko kuma ta kashe ni." Ko da gama faɗin haka sai Sulaiza ta miƙe ta kwala wa kuyangin ta kira. Nan take gaba ɗaya kuyangin nata masu yi mata hidima suka shigo cikin turakar, suka jeru a layi a gaban Sulaiza. Sulaiza ta dubi kuyangin su duka fuska a murtuke ta ce, "Ya ku hadimin mahaifiyata, ku yi sani cewa na zuba ummina banju a cikin abinci ta ci, don haka za ta ci gaba da barci mai nauyi har zuwa gobe da yammaci. Na yi hakan ne domin na sami damar tafiya kogin Saljus na yaƙi wannan muguwar halitta ba tare da ta sani ba. Lalle ku yi shiru da bakin ku bar wannan al'amari cikin sirri har na je na dawo. Kada ku gaya wa kowa, ko da kuwa sarki ne. Duk wasu ta bayyana wannan sirrin kuwa a bakacin ranta. Idan na dawo daga kogin Saljus takobi ne za ta shiga jinin jikinta." Ko da gama wannan jawabi sai Gimbiya Sulaiza ta fice daga cikin turakar. Sabira ta fice zuwa ɓangarenta. Maimakon Gimbiya Sulaiza ta kwanta ta yi barci, sai ta fito filin farfajiyar gidan nata ta kama nutso a cikin tafkin da ke yin wanka. Kullum ta rinka yaƙi a cikinsa, tana mai daɗa baiwa kanta horon faɗa, har ya zama cewa tana daɗewa a cikinsa, ta yi nutso ta daɗe a cikinsa ba tare da ta ɗago sama ba don yin numfashi. Duk wannan abu da Sulaiza ke yi, hadimanta sun kewaye wannan tafki suna kallon abin al'ajabi. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta yi nutso zuwa can ƙarƙashin tafkin, ta daɗe ba ta taso ba, sai hankalin hadiman nata ya dugunzuma ainun, suka firgice suka fara tunanin su ruga su je su sanar da sarki abin da ke faruwa. Wasu daga cikinsu kuma sai suka ce kamata ya yi su ma su shiga cikin ƙarƙashin kogin su fara ɗauko ta tukunna, domin su tabbatar da halin da take ciki. Har sun fara kuɓe kayan jikinsu za su faɗa cikin tafkin kenan, sai suka ga Gimbiya Sulaiza ta taso saman tafkin cikin ƙoshin lafiya, tana mai jan dogon numfashi sakamakon daɗewar da ta yi a ƙarƙashin ruwa. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan, ba su san sa'ad da suka kama yi wa Sulaiza tafi ba. Sai da dare ya raba sosai sannan Gimbiya Sulaiza ta gama baiwa kanta horon faɗa a cikin wannan tafki, sannan ta je ta kwanta. Kashegari kuwa da sassafe bayan Gimbiya Sulaiza ta yi wanka ta ci abinci, sai ta sake yin gagarumar shigar yaƙi. Ta rataye takobinta a gadon bayanta, sannan ta ɗauki kwari da baka ta hau wani farin ingarman doki ta fice daga cikin gidan sarauta ba tare da ma ta je ta yi wa sarki sallama ba. Kai tsaye Sulaiza ta nufi hanyar bayan gari, ta durfafi inda kogin Saljus yake ba tare da shakkar komai ba. Ita dai wannan hanya wacce ake bi a je inda kogin Saljus yake, ba ma mutane ba ta aljanu da dabbobi sun daina bin hanyar.
sama da shekara 40 baya, domin ko alamun takun sawun mutum ko wata halitta babu. Ko alamun sawun halitta mutum ba zai gani ba akan hanyar, amma da yake Sulaiza ta cika jaruma mai dakakkiyar zuciya ko kaɗan bata ji tsoron komai ba, sai ta ci gaba da tafiya akan hanyar cikin takama. Ko da ta ga dokinta ya firgita ya fara tsayawa yana tutsu da hayaniya yana ƙoƙarin komawa da baya, sai ta fusata ta sauko daga kan dokin ta kaɗo shi baya ta ci gaba da tafiya a ƙasa har ta iso bakin kogin Saljus. Da isowar ta dab da bakin kogin sai ta karkare ta kwarara uban iyo wanda ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa. Inda a ce akwai dabbobi da tsuntsaye a wajen da gaba ɗayansu sai sun firgice sun kama guduwa daga cikin ramukansu da barin shekarsu. Bayan Sulaiza ta gama wannan ihu sai ta dubi cikin kogin Saljus ta ɗaga murya da ƙarfi tana mai cewa ya ke wannan azzalumar halitta da ke cikin wannan kogi, ki sani cewa yau kwanakinki ya ƙare, domin ga Sulaiza ‘yar sarki Horesa jikar sarki Sarmar ta zo ta kawar da ki. Idan kin isa kuma kin yarda kanki, ki fito mu yi gaba da gaba. Na rantse da darajar iyayena da kakannina, yau sai na zare miki ruhin numfashinki. Ko da gama wannan jawabi sai Sulaiza ta ji an tsala wata irin gagarumar ƙara wacce ta cika dajin gaba ɗaya har izuwa cikin birnin Lero. Babu shiri Sulaiza ta durƙusa ƙasa ta coshe kunnuwanta da hannayenta, domin ji ta kamar za ta kurmance. Gaba ɗaya mutanen da dabbobi da ke cikin birnin Lero sai da suka firgice suka ɗumauce, domin ba su taɓa jin ƙara mai ban tsoro ba wacce ta kai wannan face ta ƙahon busa a mutu, wacce suka fara jin ta a kullum tsawon kwanaki 3 da suka gabata. Bayan sautin ƙarar ya ɗauke cak sai kogin Saljus ya kama hautsina yana tambal-tambal tamkar zai kwaranyo gaba ɗaya zuwa cikin dajin. Wata irin iska mai ƙarfi ta fara fitowa daga cikin kogin ta addabi Sulaiza wacce ke tsuguna a gefen kogin. Ko da ganin haka sai Sulaiza ta miƙe tsaye ta zara takobinta kuma ta ƙura idanu zuwa kogin tana jiran ta ga ta inda halittar za ta fito mata. Kwatsam sai ta ga wata irin shirgegiyar halitta mai siffar mutum da kada tana tasowa sama, tana tsiri sama tamkar tsauni kai ka ce tokarewa za ta yi da sararin samaniya. Tun da Sulaiza ta zo duniya ba ta taɓa ganin halitta mai girma da tsawonta ba. Idanun halittar sun kasance jajur tamkar wuta ce a cikinsu. Gashi dai daga kanta zuwa cibiyarta siffa ce da ita ta kyakkyawar mace, amma hannayenta zankal-zankal babu kyan gani domin sun wuce kamu 40 kuma suna ɗauke dogayen farata masu kaifi da tsini gaske tamkar takubba. Duk sa'ad da halittar ta ɗaga jelarta ta maka a jikin kogin sai dajin gaba ɗaya ya yi rawa tamkar ana girgiza ƙasa. Nan dai aka fara kallon kallo tsakanin Sulaiza da wannan halitta. A lokacin da Sulaiza ta kamu da tsananin tsoro domin ba ta taɓa zaton cewa haka halittar take ba. Nan take nadama ta zo mata bisa wannan gangaci da ta yi na fitowa domin yaƙar wannan halitta. Ita dai wannan halitta tsananin mamaki ne sa ta fito gaba ɗaya da jikinta domin ta ga tsagerin da ya zo har inda take yake wannan kuri da cika baki. Duk iya tsawon shekarun da halittar ta yi a cikin wannan kogi ba ta taɓa fitowa da jikinta gaba ɗaya ba. Haka sai a wannan rana sai dai kawai ta leƙo da iyakanta sai kuma hannayenta da jelarta wanda take yaƙi da su. Bayan halittar ta ƙare wa Gimbiya Sulaiza kallo daga sama har ƙasa sai ta bushe da mahaukaciyar dariya sannan ta ce, ke ƙaramar halitta ki sani cewa yau shekara ta 660 kenan ina raye a cikin wannan kogi. Mayaƙa da matsafa sun sha yin ayari su zo daga sassan duniya domin su kawar da ni amma sun kasa. Sai ke kaɗai 'yan mitsitsiya da ke kike ganin zaki iya? Iyayenki da kakanninki ma sun yi iya ƙoƙarin sun kasa. Lalle yau kin bakanta mini rai domin ke ce mutum ta farko da ta fara ganin gaba ɗaya siffar jikina, don haka sai na mai da ke abin misali ga sauran bil'adama masu tsaurin ido da rashin kunya. Yanzu take zan yi filla-filla da sassan jikinki sannan na ajiye ƙoƙan kanki a kan tsakiyar tsaunin da ke cikin wannan kogi domin ya zama kwanon shan jini na. Sa'ad da halitta ta zo nan a zantinta sai Sulaiza ta ji zuciyar ta kama ta farfasa. Nan take dukkan tsoro ya fita daga ranta, kawai sai ta tari numfashin wannan halitta. Tana mai daka mata tsawa ta ce, ai ga fili ga mai doki sai mu zuba mu gani, ni da ke aga wanda zai ci nasara. Ko da jin wannan batu sai halitta ta bushe da dariya sannan ta ce, na sami labarin cewa ke kika kashe hatsabibiyar macijiya ta cikin kogin Siyari. Tabbas kin yi dan guntun kokari, amma ki sani cewa wannan macijiya da kika kashe bala'inta da karfinta
bai kai rabin nawa ba, yanzu nan zaki gane kuskurenki. Kafin Sulaiza ta buɗe baki ta ƙara cewa wani abu, tana halittar tashin mashi ta kawo mata wawan mangari da hannu. Cikin tsananin zafin nama Sulaiza ta sunkuya domin ta kauce duka, amma sai da kaifin faratan ya dare rigar ƙarfen da ke jikin Sulaiza, ya yi mata yanka biyu a ƙasan cibiyarta, tamkar takobi aka sare ta. Nan take jini ya tsartuwa, Sulaiza ta kurma ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ta ji. Ta yi tsalle gefe ɗaya ta tumu da ƙasa cikin tsananin galabaita tana mai dafe raunin. Ko da ganin abin da ya faru sai Halitta ta bushe da dariyar mugunta. Ta ce, ai dama na gaya miki, lalle ba zan yi miki kisan farar ɗaya ba, domin so nake na fara yin kace-kace da sassan jikinki, tukunna sanan na karkarya duk wata gaba, sai kuma na ciccizge ki har na ɗaiɗaita ki. Ko da gama faɗin haka sai Halitta ta fito gaba ɗaya daga cikin kogin, ta durfafi inda Sulaiza ke kwance, tana jan ciki irin tafiyar macizai. Ko da Sulaiza ta ga Halittar ta durfafu ta sai ta yunkura cikin tsananin juriya ta miƙe zumbur, ta zaro kibiya ta ɗana akan bakarta, ta fara sukar mata harbi. Duk kibiyar da ta dira a jikin Halittar sai ta karye, ta faɗi ƙasa. Sulaiza ta ci gaba da harba kibiyoyi tana ja da baya, amma duk a banza, har sai da kibiyoyin nata suka ƙare gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci ne Sulaiza ta dangana bayanta da jikin wani dutse. Ya zamana cewa Halittar ta rutsa ta babu damar guduwa, domin idan ma ta ce za ta gudu, da zarar Halittar ta miƙa dogon hannunta za ta cafko ta. Ko da Sulaiza ta ga babu wata mafita face ta tunkari Halittar gaba da gaba, kawai sai ta zara waɗansu gajerun adduna guda biyu a jikinta, ta ruga zuwa kanta, suka rugunsume da azababban yaƙi. Ya zamana cewa Halittar tana kai wa Sulaiza sara da suka da hannayenta da jelarta, tana gocewa cikin tsananin zafin nama, ita ma tana mai da martani. Sai da suka shafe sa'a guda suna wannan mugun artabu, amma ɗayansu bai sami nasarar komai ba. Wannan karan gaba ɗaya ƙasar birnin Lairub sai da ta kama girgiza, kamar sama da ƙasa ne za su haɗe, saboda nauyin Halittar da kuma yadda take tumuwa da ƙasa, tana dukan duwatsu da bishiyoyi suna tarwatsewa da kakkaryewa. Ita kanta muguwar Halitta sai da ta cika da tsananin mamaki bisa ganin irin jarumtakar Sulaiza, gami da juriyarta da nacinta. Babban abin da zai fi daɗa baiwa mutum mamaki face yadda Sulaiza ta ci gaba da gumurzu bata sare ba, duk da cewa jini bai daina zuba a ƙasan cibiyarta ba, inda Halittar ta sare ta guda biyu da kaifin faratanta. Abin da ya ɗaure wa Halittar kai shine yaya ita da take yaƙi da miliyoyin dakaru ta karkashe su a lokaci guda, amma yanzu mutum ɗaya jal zai gagare ta. Lokacin da masifa ta kai masifa, gumu ya kai gumu, Halitta ta ga ta kasa hallaka Sulaiza. Sai ta yi tunanin cewa watakila saboda ba ta cikin ruwa ne shi ya sa ƙarfinta ya ragu. Nan take kuwa Halitta ta juya da sauri ta koma cikin kogin Saljus. Ai kuwa sai ta ga Sulaiza ta biyo ta a guje, ita ma ta daka wawan tsalle ta faɗa cikin kogin. Nan fa suka fara sabon azababban yaƙi. Idan Halitta ta yi nutso zuwa ƙarƙashin ruwa, sai ta ga ita ma Sulaiza ta yi nutson, ta bi ta ciki, sun ci gaba da gumurzu. Haka dai suka ci gaba da artabu har zuwa tsawon wata sa'a gudan. A lokacin ne gumurzun ya yi tsamari ainihin, domin koma ya samo lagon kowa. Ita dai Sulaiza ta gano cewa Halittar ko kaɗan ba ta son a taɓa kanta zuwa wuyanta, amma duk inda kasara ko kasoka a sauran jikin nata ji take yi kamar susa kake yi mata. Ita kuwa Halittar ta gano cewa idan tana yi wa Sulaiza lugudan duka da hannayenta biyu da kuma jelarta, Sulaiza ba za ta iya mai da martani ba sai dai ƙoƙarin kare kai. A haka ne Halittar ta sami nasarar ƙara yankar Sulaiza har sau biyu. Yankan farko akan cinye ta hagu, yanka na biyu akan damtsen hannunta na dama. Ko da Sulaiza ta ji tsananin zafi da zogi sun shige ta, kuma jiri ya fara ɗibar ta, sai ta fusata ainin ta shammaci Halittar ta danƙara mata sara a kumatu. Take wajen ya yi muguwar darewa, jini ya tsartuwa ya kama kwaranya kamar kogi. Kafin a jima gaba ɗaya kogin ya rine da jinin Halittar. Ko da Halittar ta shafa kumatunta ta ji yadda ya dare, ta ga uban jini da ya zuba daga jikinta, sai ta fusata ta afkawa Sulaiza da dukkan ƙarfinta. Ta ci gaba da mummunan yaƙi. Ko da aka sake jimawa ana gumurzun yamutsi, sai duk su biyan suka shiga mugun hali na jiri da maye sakamakon jinin da ke zuba a jikinsu bai tsaya ba. Ana cikin haka ne Halittar ta sami nasarar cafko makoshin Sulaiza da hannunta guda ta shaƙe ta. Nan take Sulaiza ta fara ƙoƙarin mutuwa, ta rinka ganin taurarin wuya a idanunta. Ko da Halittar ta ga ta sami wannan nasara, sai ta fara ƙilƙila dariyar mugunta, har ta ɗaga hannunta biyu za ta luma
faratanta a jikin Sulaiza, sai kawai Sulaiza ta ciro wata wuka a jikinta ta wurgo halittar. Nan take wukar ta cake ta a cikin tsakiyar wuyan halittar. A daidai wannan lokaci ne Sulaiza ta sume. Ba shiri halittar ta saki wuyan Sulaiza, ita ma ta silale ƙasa zuwa kogin ta zama gawa. Ita ma Sulaiza sai ta nutse zuwa ƙarƙashin kogin. Sulaiza bata farfado ba sai bayan 'yan daƙiƙu masu yawa. Ko da ta bude idanu ta tsanci kanta a ƙarƙashin kogin kuma ta arba da gawar wannan halitta a kwance tab da ita. Sai ta yankura da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali ta zaro wannan wuƙa tata da ke cikin wuyan halittar, sannan ta yanke kan halittar. Da ƙyar da siɗin goshi Sulaiza ta fito daga cikin kogin da ƙyar da kan halittar. Ta kama tafiya tana dangadi akan hanya, har ma tana faɗuwa. Sai dai kaga ta sake miƙewa ta ci gaba da tafiya saboda naci ta yarda wannan kai na halitta ya faɗi. Duk wanda ya ga Gimbiya Sulaiza a wannan lokaci dole ne ya tausaya mata domin ta sha tsananin wuya kuma duk jikinta ya yi fata-fata da jini. Gashi daga kogin Saljus zuwa cikin birnin Lerib tafiya ce ta akalla sa'a guda da rabi. Tunda Sulaiza ta kori dokinta tun sa'ad da ya firgita, dole ne ta shafa wannan tafiya da kafafunta a cikin wannan hali da take ciki. A can fadar birnin Lerib kuwa hankalin kowa a tashe ki domin rana na dab da faduwa, amma har a sannan ba ga Gimbiya Sulaiza ta dawo daga kogin Saljus ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin sarki Huresi kenan, ya kasa zaune ko tsaye, kawai sai ya kama kai kawo cikin fadar cike da tsananin bakin ciki, har ma idanunsa suka ciko da kwalla kamar zai fashe da kuka. A wannan lokaci gaba ɗaya mutanen da ke fadar sun koyar da kansu ƙasa suna jimami, wasu ma zubar da hawaye suke domin sun san cewa in dai har Gimbiya Sulaiza ta hallaka to fa ƙarshen zaman lafiya da kwanciyar hankali ya zo a ƙasar. Ana cikin tsakiyar wannan hali ne aka jiyo takun sawu an shigo fadar. Nan take kowa ya ɗago kansa, kawai sai aka yi arba da Gimbiya Sulaiza da ƙe da kan wannan muguwar halitta. Duk jikinta ya yi jina-jina, tana tafiya da ƙyar cikin halin maye. Cikin tsananin farin ciki sarki Huresi ya ruga zuwa gare ta. Fadar ta ruɗe da shewa mutane kafin sarki Huresi ya riski Sulaiza tuni ta sume za ta faɗi ƙasa. Sai ya carab ya tare ta a hannayensa. A gigice sarki ya ɗauki Sulaiza ya ruga da ita zuwa cikin gidan sarauta, yana mai kwalawa likitocinsa kira. Sai da likitoci suka shafe sa'a biyu suna aiki akan Sulaiza, ya zama na cewa har aka gama ɗinki raunukan da ke jikinta bata farfaɗo ba. A sannan ne hankalin Huresi ya zugunduma fiye da koyaushe ya kama kuka, domin a zatansa Sulaiza ta mutu ba za ta tashi ba. Bayan an gama ɗinki raunukan jikin Sulaiza, an shafa mata magani kuma an ɗura mata ruwan magani a bakinta. Da kamar tsirar rabin sa'a sai ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, tana mai kiran sunan abbanta da ummanta. Cikin tsananin farin ciki sarki Huresi ya sumbaci goshinta a lokacin da hawaye yake zuba bisa kumatunsa. Ya ce, gaishe ki uwarsa Daukai, daga yau kin zama sarkin yakin ƙasar nan. Yayin da Sulaiza ta ji wannan batu sai ta kamu da tsananin farin ciki, ta ce, godiya gare kamar adadi ya kai abbana, ina labarin ummina. Ko da jin wannan batu sai sarki Huresi ya murmushi ya ce, ai har yanzu ban jin da kika zuba mata a cikin abinci da ta ci bai sake ta ba. Tana can tana ta sharar bacci. Cikin tsananin mamaki Sulaiza ta ce, ya aka yi kasan wannan al'amari? Huresi ya ce, kada ki zargi ɗaya daga cikin kuyangin mahaifiyarki, domin ni kaɗai ne na gano wannan shiri naki. Lokacin da na tura a kira min mahaifiyarki, sai aka gaya min cewa barci take yi. Tun da na auri mahaifiyarki bata taɓa fashin zuwa turaka ta ba ko sau ɗaya, sai a jiya. Bisa wannan dalili ne na tashi da kaina na tafi turakarta. Ai kuwa ina zuwa na iske tana kwance tana barci mai nauyi irin wanda ban taɓa ganin ta yi shi ba. Ko da na shinshina bakinta sai na ji warin banjo. Na yi shiru ina tunani sai kawai ne murmushi domin na gano cewa aikin ki ne, kuma kin yi hakan ne don kin san cewa ba za ta bar ki tafi kogin Saljus ba. Jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci shirin na gaba.